Takaitattun labaran safiyar Litinin 3 ga watan 7 shekara ta 2023 miladiya wanda ya daidai da 15 ga watan 12 shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam. Gwamnatin Najeriya ta yi watsi da rahotannin ƙungiyar tarayyar Turai kan zaben shekara ta 2023. Hukumar JAMB ta bayyana cewa za ta ɗau mataki kan wata ɗalibar da ta samu maki 249 amma ta sauya shi zuwa 362 har kuma ta samu scholarship na miliyan 3 daga wani kamfani. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce daga hawa mulkinsa zuwa yanzu ya buɗe makarantu 20 da gwamnatin da ta gabata ta rufe. Ya kuma buɗe makarantun koyar da harkokin addinin musulunci na ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar. Gwamnatin jihar Taraba ta ayyana dokar hana zirga-zirga na tsawon sa'o'i 24 a garin Karim Lamido, shedikwatar karamar hukumar ta Karim Lamido da kewaye. Gwamnatin jihar Kano ta ce za ta sake buɗe asibitin yara na Asiya Bayero da ke tsakiyar birnin Kano cikin kwanaki 14 masu zuwa. Ƙungiyar ƙasashen musulmi ta nemi a ɗauki matakin kaucewa sake ƙona Ƙur'ani. A 'yan kwanakin bayan nan ne wani ya ƙona kwafin littafin mai tsarki a ƙasar Sudan. Masu zanga-zanga sun ƙona gidan wani magajin gari a Paris. 'Yan ta'adda sun kashe mutane 11 a gabashin jamhuriyar dimokuraɗiyyar Congo. 'Yan Burkina Faso sun gudanar da gangamin neman sabon kundin tsarin mulki. Gwamnatin sojan Mali ta yi wa majalisar zartarwar ƙasar garan bawul. Liverpool ta ɗauki Dominic daga RB Leipzig. Ɗan wasan RB Leipzig Josko Gvardiol mai shekaru 21 na gab da cimma yarjejeniyar fam miliyan 86 da ƙungiyar Manchester City. Ɗan wasan PSG Mbappe na son ya samu tayin kuɗaɗen da suka kai fam miliyan 206 kafin ya sauya sheƙa a wannan kakar. Benfica na gab da sayan ɗan wasan Juventus mai shekara 35 Angel Di Maria wanda ya taimaka wa Argentina wajen lashe kofin duniya a shekara ta 2022. To duka anan muka kawo takaitattun labaran safiyar Litinin na duniya sai kuma da yammacin Litinin din idan Allah ya kai mu. Ni Muhammad Idris mai barkono nake cewa mu huta lafiya.